haba Maimuna, fi sabilillahi. A ce yarinyar nan ta haihu yau, mu kuma gobe mu tara jama'a a ɗaura aure. Ki ce ba mu jawo maganganu ba? Ki tunani mana. Gobe nake so a je a karɓo shi. Duk wata dama da isa da izza da muke da ita za mu yi amfani da ita wajen karɓo wannan yaran. Allah ya taimaki mai martaba, jiya ne fa aka haihu wannan. Ko yanzu ne aka haihu wannan. Mu bi kawai za mu je ni da Fulani. Ku haɗa har da kilishi ku je. Me yasa? Idan Allah ya raya shi, idan dukkanmu muna cikin rayayyu yaron nan ya tsohon rai, ina tabbatar miki da cewar insha Allah sai yayi mulkin gabas. Kai ina wallahi ba dai ni ba. Ba dai ni kilishin gabas ba. Wallahi sai dai mulki wasu. Babu wanda ya isa a cikin ku ya fitar da ɗan nan daga gidan nan matsawar ina numfashi. Na zo ne in baka wani aiki. Idan har ka amince ka karɓi wannan aikin kuma za ka yi shi, to za ka iya kwana da tukuicin naira miliyan 20. Miliyan 20 hajiya? Kwarai kuwa. Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri ko yawan faduwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini yana sa zafin jiki ko raunin ido. Sa'annan idan yayi karfi a jikin dan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka hada muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba daya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer. Wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi. Duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.